أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin baƙin gizo-gizo. Ko kuma a ce baƙin hadari. Cikin abubuwan nan guda biyu, ko a ce baƙin gizo-gizo ko a ce baƙin hadari. Ga abin da Shehu Gani Annabulis ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 222 babu dadi babi da yake magana akan harfin dadi yake cewa lalle in mutum ya mabarkin baƙin hadari a lalle hakika al'amura ne za su kasance abin tsoro, amma daga baya suka iya zamanto abin da ba na tsoro ba, saboda yawanci baƙin hadari a farko abin tsoro ne, amma in yi ruwa yakan iya zama abin daɗi, abin jin daɗi. Mutum ya ji tsoron Allah in yana mafarkin baƙin hadari, mai yiwuwa ƙila ana mai wa'azi akan abubuwa ko wata fitina da za ta lullube shi ko wani abu na yaƙi ko wani abu makamancin wannan. Allah shi ke da sani. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.